left, right, left, right, left, right. Attention! Left, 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 right, attention! Yau ranar yancin samun Najeriya. Yau Najeriya ta cika shekara 61. Yau muna murna shine sa muka yi fitowa haka. Arise your compatriot, Nigeria come back to serve our father's lands. Yau din nan yau ne. Yau dole mu yi fitowa haka domin mu yi murna, mu yi farin ciki tare da mutanen ƙasa gaba ɗaya, tare da farin ciki da murna. Malam Tukur ne ke faruwa ne? Haka kai shiga na haka. Ladon shigo a kai ne Malam Tukur irin fitan nan taka. Lafiya dai ko? Kai me yasa ka fito barkate haka ranar samun kai baka san yau 1 October bane? Kai baka san yau ne Najeriya ta cika shekara 61 da samun yanci ba? Ka zo ka abin nan ka fito barkate da aka yi me aka ma ka dubi shigar da kai ba. Ka fito barkate inda a ce a Abuja ne wallahi yanzu da kana gidan yari da wannan jan riga da ka sa yau. Kai ka ma haukace ka dubi kayan da kake sawa fa. Ka zo kana baka san yau green white ya na ga white kai din ma white ne. Saboda haka dole ne in ci gaba da waƙoƙina na Nigeria's Kobe to celebrate and march one nation in freedom to sa unity. I play Nigeria to be my country, to be honey. So help me God. Amen. I'll serve my country. Honey. Ke mako na ne. Officer. Haka ke national anthem. Kawai na rubu ba mutane ne. Kwa bata mutane yanci ana shekara 61 amma ka zo yake. Ya fa murna ne fa. Wani bata more. Haka ke. Ke mako na ne. Arai shakoti freedom. Usa amo. To jama'a ni ne sarki na wannan Comedy TV. Ku subscribe din Babson Comedy TV. Na gode. Ni ne Officer Bala wanda ka sani a Babson Comedy TV. Dan Allah ku subscribe. So da sababbin video a notify naku. Ni ne Malam Tukur wanda aka fi sani da Alhaji Tukur. Ku subscribe dukan masoyanmu da suke fadin duniya ku subscribe na Babson Comedy TV. Please don't forget to subscribe for more videos that will notify you for any new video that we upload in YouTube channel. Please don't forget to subscribe to Babson Comedy TV to encourage us. Magana yawa. Subscribe to Babson Comedy TV. Baba.